قال النبي صلى الله عليه وسلم ابتغوا الرفعة عند الله تحلم أمن جهلك أمن جهل عليك وتودي من حرمك حديثي نغبا النبي صلى الله عليه وسلم يكتبا كني مسوكي لتيمكو وجن الله سبحانه وتعالى سننكما كي يحقري دجوريا دا وتودن دسك جاهلتكو waɗanda ba su fahimce ku ba suke ga muku maganganu wanda ba su dace da kai ba ko kuma abin da baka yi ba a ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai hakuri da masu gaya maka wato irin wannan wato wadi man haramaka sannan ka dai wanda ya hana ka wanda duk bai kyautata maka to kai ka kyautata masa wanda yake muna na maka kai kokarin kai kana kyautata masa sannan wanda yake kyautata maka shi ma ka kyautata masa wato wannan hadisi a takaice yana nuna mana cewa mu nemi sauki da yarda a wajen Allah subhanahu wataala ba a wajen wani mutum ba sannan kuma mu yi hakuri da duk wanda zai gaya mana wani magana na batanci a ko ya jahilce mu akan ga mu ga fahimtar mu ga abin da muke nufi shi kuma ya juya magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hakuri da irin wannan sannan kuma ya ce ka yi hakuri da duk wato ka taimaki wanda shi baya taimaka maka haka wanda yake taimaka maka shi ma ka taimaka masa